za mu ga uban da zai tabbatar da wannan harajin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina faɗi da babban murya, wallahi duk ɗan majalisa ko sanatan da ya je ya sako hannu akan wannan harajin, wallahi ka dawo gida sai mun ci ubanka. Gaskiya ne. Ba wani boye wallahi sai mun ci ubanka. Mun tura ka ka wakilce mu ne. Ita democracy for the people, by the people, to the people. For the people, by the people, to the people. Kuma we are people, jama'a. We are people. Saboda ka waɗanda suka ɗima ma ɗan majalisar su na jihar Zamfara, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ya ku sanatoci, ya ku yan majalisu, ina muku albashir za ku doku. Wallahi tallahi za ku doku. Wallahi za ku doku. Jama'a da aka cire tallafi, uban wa aka tallafa mawa? Jama'a da aka cire tallafi, uban wa aka tallafa mawa? Saboda ka we don't have any problem with you. We don't have problem with any person except wanda ya je saka hannu akan mai haraji.